ku yi subscribing wannan YouTube channel, ku danna like, ku yi comment. Mun channel. Auren ku ake yi mai zuci murna ne ga baki ɗai. Ibrahim Gaidam angon Fatima amarya soyayya. Allahu a farkon waƙata, gwani wanda shi ke min kyauta, gode kuma yana da hata. Shi ya yi mini baiwar muryata ne waƙar gidan aure. Salati karo ya Allah, gurin ɗan haka ji Rasulallah, baban fati ɗan gatan Allah. Sinar ta sace a karaya yau ake shagali aure. Mele riba ni ganga, mele riba ni ganga. Mata ku yi zuga, ku yi tako na burga, ku yi shi da yanga. Biki budiri, goda yiri kuke da gari mata in ba ku babu gari. Bawayen amarya kuke ina kan ne da yi mai tarawa. Lokaci ya kawo mu hanya aure kun gamu, ga masoyan mu mun so ku kun so mu. Ango amarya a gaishe ku, yau ake daura auren ku. Da bazar ku kowa yake taku, murna muke yau a domin ku. Shigar ku ta yi kyawu, kun yi kama da dawi ta ado. Ni ma na sha kyawu, kawata amarya ce ta faɗo. Duk da na sani matsayin tabarma bai kai gado. Auren ku an daura, waƙar ku na rera, baiti ku saurara. Abokanan ango ina kanne da ku yi ta rawa. Auren ku ake yi mai zuci murna ne ga baki ɗai. Ibrahim Gaidam angon Fatima amarya soyayya. Soyayya ce ta haɗa, dan Allah babu faɗa. Ku zauna kalau a gida, yau da gobe sai Allah sarki. Ku faɗa ku shirya cikin ɗaki, babu mai sanin me ke a ciki. Aure ya wuce baiko, hakuri shi ne farko. In yayi san maki sako, haka za yi sa ku yi karko. Shawara da ba ku ɗauko, ina iyayen amarya, ina iyaye na ango mai ta rawa. Mafarkin ku ya zama gaske, hauren ku anya a take. Dan murna na yi muku wake, murya in gaida ke mai kyawun hali ba ƙarya. An shaida kike gun tarbiya baki a baya. Yau kin tsallake zaki gidan angon ki tariya. Aljanna ki kama hanya, kila da bibiyayya, kar da ki nuna kunya. Kin yi aure ibada, kin yi aure ibada. Auren ku ake yi mai zuci murna ne ga baki ɗai. Ibrahim Gaidam angon Fatima amarya soyayya. Kun dace da juna, manuniya ce ta nuna. Kwai rikon amana, daɗi wuya tare ku zauna. Wanki mai kirki ne, yana san mutane, hakan ki zai kishi ne. Ni na san hakan ne, shigar ku abin sha'awa.